Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A yau insha Allah muna dauke da wani sabon platform wanda insha Allah zai matukar taimakawa sosai. Kamar yace muka kawo muku wancan platform na baya, wato wanda insha Allah an samu alheri sosai a cikin sa. To yau ma insha Allah muna dauke da wani, kuma ina fatan za ku yi mu cikin wannan bidiyon daki domin ganin yadda zaka je ka yi register da wannan platform da kuma yadda zaka yi deposit a ciki, kuma insha Allah ka samu alheri. To abu na farko abi za ku dauga wannan link din, za mu saka muku shi a description, wato description din kasan bidiyon mu kenan. Za ku duba kasa anan za ku ga link din, amma mun tunda muna cikin WhatsApp ne za mu shiga cikin WhatsApp, ga link namu anan za mu taba. So kai sai bayan ka taba link din, bayan ya kawo ka kamar haka za ka zo na dinnan gurin profile din nan. So bayan ka taba nan gurin kamar yadda kuke gani zai kawo ka page din da za ka yi register. To muka san cewa register ne za ku zo ga inda aka rubuta register, sai ka taba wajen. So idan ya bude mu kamar haka, kamar yadda kuke gani gashi nan ya bude fuska, nan za ka saka phone number, ka sa password, kai confirm, sannan ka saka wannan code. To abu na farko za ka yi, za ka fara saka phone number ka, har mu sata mu. So za ka cire ziran farko saboda nan bai, idan baka cire ziran ba ba za ta shiga barka. Sana za ka zo kai creating din password naka, sai ka zo nan ka sa kai confirm nashi. So bayan kai haka za ka zo ka saka wato wannan code da kuke gani mai 4948. to kai ya danganta da irin yadda za ka gana ka. To bayan ka riga ka saka, sai ka taba ka register. To alhamdulillah, bayan kun shigo cikin wannan application din, kamar ya bude muku fuska kamar haka. To abin da za ku yi, na san kamar yadda kuka san wancan wato ɗaya application din, so shi ma kamar dai haka wannan insha Allah na tabbata za a samu alheri sosai shi ma a cikin wannan application. Kasancewa wasu sun cire kuɗi da dama kuma sun samu kuɗi da dama wancan, to shi ma dai zaka ja kamar haka ne, sai ka zo ka ja nan ƙasa. To idan kuka zo kuka duba gana zaka sai package ne, duk wanda ka saya wato duk rana zaka iya samun kuɗi tun daga kaza zuwa kaza. Kamar yadda kuke gani wannan ne naira 3000, gashi na zaka sai shi a duk rana daya zaka samu naira 210. idan kuma kun ja sama za gani ga na 10,000, shi kuma a duk rana zaka samu naira 750. so insha Allah idan ka saya a duk rana zaka samu wannan kuɗin kuma ba tare da wata matsala ba. Zaka rubuta na 30,000 ga na rana zaka samu 2,040. to shi ma dai duk tsare-tsaren shi kamar wancan din. So abinda mutane ba su gane ba, ta yaya za su saka kuɗi cikin wannan shi wato platform din, ta yadda har za su saka kuɗi kuma su samu kuɗi da wannan. So abinda za ka a farko za ka zo ka taɓa invest new din nan, za ka zo ka taɓa kan misali mun taɓa wannan na 10,000 ne muka taɓa, na 50,000 misali, bari mu taɓa kan shi, ko kuma bari mu koma can sai mu taɓa na farkon kawai na 3,000 kenan. So abinda za ka taɓa, so bayan ka taɓa za ka taɓa buy new din nan. So kana tabawa kawai zai kawo kanan wajen. So ga nan zaka adadin kuɗin, ga nan kowane kuɗi kuna gani zaka saka adadin kuɗin da kake so a nan, ko adadin 10,000 zaka saka, tun daga 3,000 zuwa 10,000 zuwa 30,000, 50, 100 ma zuwa 200 har zuwa 400. So abinda zaka yi bayan ka shigo nan wajen, zaka taba kan deposit. So bayan ka taba fuskar deposit ya bude kamar haka, zai kawo ka wannan fuskar. To anan dai idan zaka tura ne, zaka cike wannan card banking na bankin ka zaka dauki. To idan zaka masa transfer, wato zaka taba wannan na saman, zaka zo ka taba kan shi transfer. To so kana tabawa direct zai bude maka wannan fuskar kamar haka. So bayan kawo ka, ya kawo ka nan kamar yadda kuke gani. So a wancan za ku ga account number ba haka yake ba. So wasu kuma suna ta abin din shi. To kamar yadda kuke gani, zaka zo ga nan ga account number nan, ga komai nan. So kasancewar su idan sun je sun duba su da babu wannan account number, zaka iya amfani da OCE ne da ko sauran wasu, ko Kuda bank ko wani dai bankuna haka daban, saboda ba kowane banki yake da, ba kowane banki ne suke da suna wannan account din ba. So bayan ka je ka dauki ka kwafi wannan account number naka, ka zo ka saka ko nawa kake so ka sa, kana dawowa sai ka taba confirm payments din nan. So insha Allah cikin 'yan mintuna zaka ji kudaden ka sai shigo ba tare da bata wani lokaci ba. So
so abu na biyu kuma shine misali, so ta yaya zaka zo misali ka cire kuɗi cikin wannan application din bayan ka riga ka samu ka saka kuɗaɗen ka duk rana kuma kana samun kuɗi. Zaka zo ka taba gurin profile din nan. So bayan ka taba gurin profile din nan, idan ka ja bidiyon nan kaɗan ka jawo sama, zaka zo ka taba inda aka rubuta withdraw, gashi nan kamar haka. So kawai sai ka taba kan withdraw. So kamar yadda kuke gani ko ne ciki, zaka saka wato adadin amount da kake so ka ɗauka a nan. So kawai kana saka, kasance yanzu wannan ba asalin account ɗin bane ba. So kamar yadda kuke gani ga nan, zaka saka account number ɗinka da sunan bankin naka, da kuma zaka yi kuma confirm na password ɗinka. Yawa shi. So amma nan da farko idan ka zo nan sama wurin yawa kamar yadda na saka wannan irin misali, yawa to kamar yadda kuke gani a nan sama inda suka baku number waya, zaka goge nan number waya sai ka saka account number naka. Nan kuma zaka zo kai sai sunan bankin da kake amfani da shi. Nan kuma kasa zaka yi confirm in password din da ka saka, lokacin da ka saka phone number ka. So shi kuma abu na biyu kuma anan shine wato idan kana buƙatar ka soke application din direct je cikin wayar ka, ba sai ka dinga bi ta cikin Chrome browser ba, ko wai ka sha wahala. Yana sai ku taba nan inda aka rubuta download application. So kuma abu na biyu shine idan kana so mutum wato za ka yi inviting din mutum, saboda idan ka yi inviting din mutum yana ga za su baka naira 200 ko 150 ne guda da kawai za ka zo ka taba my referral link din nan. So kana taba zai bude maka wannan fuskar kamar haka. So kamar yadda kuke gani, za ka ja wannan kasa, za ka ga minimum withdraw ga nan 1000 ne, kuma idan ka inviting din mutum ne za su baka 150 daily on, kuma duk rana za ka samu 10. So insha Allah wannan platform ne da za a samu alheri sosai a cikin sa. Kamar yadda kuke gani, za ku duba duka, za ka cike duba bayanan application din sosai, domin kuwa ka tsaya ka su ga yadda application din yake. So insha Allah application ne wanda za a samu alheri sosai a cikin sa. Yawa kada ku manta, kamar yadda muka yi muku wannan hanyoyin to su ne za ku bi. Idan kuma kuna neman link din wannan wato shi wannan application din, link din wannan platform din, za ku same shi ne a kasan description. Na san wasu sun san description ma baka sani ba, ka duba ka yi description kasan kamar bidiyon, ka duba in ka duba za ga link din, sai za ka ga an nuna maka shi. To kana taba kan shi direct insha Allah zai kawo ka wajen da za ka zo ka yi register. Yawa.